za ku ga muna kawo muku abubuwan da su muka tabbatar da za su ilmantar, kuma za su nishadantar, za su farakantar da masu kallonmu da kuma masu sauraro. Muna ƙara godiya ƙwarai da gaske don ƙara jin duk wasu shirye-shiryenmu da kuke a koda yaushe, kuma a koda wani irin lokaci, kuma a koda wani irin yanayi. Za ku ga muna kawo muku abubuwa masu ilmantarwa, nishadantarwa, faɗakantarwa. Sa muke cewa da in ka san wannan ne shigowarka ta farko wannan tasha tamu, to ta yanda ku aka ƙarfafa mana gwiwa mu ci gaba da kawo muku duk wasu abubuwa da muka san za su dinga ilmantarwa, kuma za su dinga nishadantarwa, za su dinga faɗakantarwa, da kuma masu sauraron mu. Muna ƙara godiya ƙwarai don ƙara cin wannan abin da kuke mana, don ƙara bibiyarmu da kuke a koda yaushe, kuma a koda wani irin lokaci. Mun gode da jajircewar da kuke mana a koda yaushe, kuma koda wani irin lokaci, kuma koda wani irin yanayi.